Ƙalubale muna fuskantar su gaskiya yau da kullum, amma abin da yake faruwa yawanci wani lokacin idan mutane ba sa son ka ko kuma ba sa so su ga an samu wani ci gaba ta wani ɓangare, to ko dai su biyo ke a matsayin ki ko in ce ni a matsayina na Rahanatu su zage ni. To idan kuma ba su samu wannan abin zagin ba, kamar ka kame kanka ba ka wani abu dai da dai za a gani ɗin a zaga, to sai a bi abubuwan da kake saidawa. To haka ne. To for nawa gaskiya an fi bin kan abubuwan da nake saidawa. Za ki ga a duk lokacin da za a ce dai ana dai so a dai dragging wata mai turaren wuta, to fa ana fa so a ga fa an yi dragging wannan turaren wuta viral. To kuma abu na Allah, wani lokaci a wannan dragging ɗin muke samun customers. So idan ma abu ya taɓa ka, ka kasa bacci saboda gaskiya ba daɗi. Abu ne da ka gina da guminka, da lokacinka, da ƙarfinka, da ka sha kuka, ka wahala, ka yi waye. Wanda kuma maimakon su mata 'yan uwanmu 'yan arewa ya zamana su ne suka mara mana baya, abin nan ya samu karɓuwa aka samu ci gaban, saboda ci gaban namu ne baki ɗaya. Wata ma wacce take zagin ƙila wata rana nan gaba mu za mu ba ma wani ɗan uwanta aiki. To amma ba sa ganin shi a haka, sun fi so a tare duk a durƙushe, kallon ƙasƙancin da ake mana na 'yan arewa a ci gaba da ƙasƙantar da mu a haka. To menene amfanin irin wannan? Babu. So idan ka kalli irin wannan sai ka ɗauka a matsayin kamar abin da Bature ke cewa reflection on that person, not you. Kai ne ka tara ƙunci a cikin ranka da har za ka je ka zagi wanda shi ya yi wani abu saboda daɗaɗa wa al'umma, amma kai kuma ka ɗauke shi a matsayin wani abu na ƙunci. Menene? Turare ne. Ba yanda za a yi turaren da kike fesawa a ce ni shi nake fesawa. Sosai. So idan na yi abin da ke ba kya so, Wani zai so, wani ko zai so, wata za ta so. wata za ta so. Bai kasance cewar wannan abun ba shi da kyau ba. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, sannunku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa da mutane da ke ba da gudunmuwa a fannonin rayuwa daban-daban inda ake samun tasiri a cikin al'umma. A yau mun ɗauko babbar baƙuwa wacce aka fi saninta a fannin turaren wuta a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Inda a wannan sana'ar da take shi ne ake ganin an inganta, mutane da dama su ma suna tururuwa suna shigan wannan sana'a. Barkanmu da shigowa wannan shirin. Barkanmu dai. Turaren wuta, idan aka ce turaren wuta a arewacin Najeriya, akwai inda aka san su asali abin da suke kenan a bisa al'ada. Amma kika shigo wannan sana'ar da ƙarfinki, me ya jawo ra'ayinki zuwa ga fara wannan sana'a a wani yanayi na daban wanda ba a saba gani ba? Wato kamar new dimension kenan za a ce a Turanci. Akwai turaren wuta mun sani tun kaka da kakanni, amma aka sauya salon abin. Ta yaya kika yi wannan tunani kika fara wannan sana'a? To, ba dai zan ce wai na fara da tunanin turaren wuta ba. Mun yi karatu, mun ƙara karatu kuma sai aiki bai zo ba. So ni kuma dama tun fil azal tun ina 'yar budurwata ina mu'amala sosai da turaren wuta. So sai na ɗauki wani abu da nake so, sai na ce to bari in mayar da shi wani babban Sana'a. sana'a, wani babban al'amari. To dai mun sani dama an saba saye da sayarwan turaren wuta dai haka ƙasa-ƙasa a samu dai a ci riba, a kashe kuɗin, a yi waye. To ni kuma sai na ce ni ba haka nake so na yi wa turaren wuta ba. Ina so turaren wuta ya zama wani industry mai zaman kanshi. Wata masana'anta Wata kenan. masana'anta mai zaman kanta, wanda a ƙasa ma ƙasa za ta san da ita kuma za ta yi alfahari da ita nan Na'am. gaba. Wannan abu ne da yake sai ka yi zurfin tunani kafin ka fito daban a wani fanni da aka riga an saba da shi. Akwai maganar jari, akwai maganar samun karɓuwa, akwai maganar yadda za a samu tallafi daga 'yan uwa da abokan arziki don sana'ar ta yi ci gaba. Ya kika samu wa'annan abubuwan? Cikin sauƙi ne ko sai da kika yi gwagwarmaya? So dai gaskiya abin da na sani shi ne, kuma inda muke samun kuskure kenan sai mu ce ba za mu fara sana'a ba wai sai da Jari. jari, kullum muna bi jari, jari, jari. To be honest ban ma ni saka wani jari Jari a ba. cikin wannan kasuwancin ba, ƙwaƙwalwata na saka. In dai iliminka na aiki, to fa akwai abubuwan da za ka yi kuma ka ci nasaba da su, ka ci nasara ba tare da wai sai ka sa kuɗi da yawa ba. So gaskiya alhamdulillahi ilimi na yi amfani da shi
kuma yi min aiki. Yaya kika fara? Actually na ma fara a matsayin kamar, ina saida kayan wasu ne, Mm. kafin dai daga baya kuma na zo na ajiye, na je na koyi nawa tsawon wani lokaci, sannan kuma muka zo muka fito da mu products ɗinmu na turaren wuta Kala-kala. bari kala-kala. Na'am. Kuma alhamdulillahi, da yake ba mu tashi fitowa ba sai da muka yi abu mai inganci wanda muka san cewar duk inda zai shiga a duniyan nan zai shiga. Kuma in dai akwai mai son sa zai samu karɓuwa in sha Allah. Na'am. Idan aka ce an kawo sabon, ba sabon abu ba, an sauya salon abu a kasuwa, ana samun matsaloli, ƙalubale, waɗanne ƙalubale kika fuskanta? Sabida TBR ko turaren wuta by Real kasuwanci ne ko kuma sana'a ce da an santa sosai a kafofin sada zumunta musamman ma Instagram, nan ni na fara gani. Kuma ta nan kika yi tallace-tallace da dama. Waɗanne irin ƙalubale kika fuskanta daga kina saye kina sayarwa, kaman buy and sell kenan, mai saya da sayarwa, kika koma kuma kike sarrafa naki ba kala ɗaya ba, biyu ba uku, kika kai ga wannan matsayin da kike yanzu? A lokacin da nake saye ina sayarwa, ƙalubalen da na samu daga wurin mutane ne, saboda a lokacin ni ina jin mai saida kayan ma bata kai ni zafin talla ba. So ina biyan kuɗi ayi talla, to duk lokacin da na ɗora wannan tallar, da yake kin ga ba sunan kamfanina bane ba, hotunan kayanta ne, da an gani sai a fara cece-kuce ai ba kayana bane. A lokacin da yake ilimin kasuwancin bai yi nisa ba sosai a gurin al'umma, ba su fahimci yaya menene kasuwanci ba. Ba su fahimci zan iya karɓan kayan wannan ina sayar da shi a ƙarƙashin kasuwancina ba. So lokacin ina sayar da kayan Zaffan Oud, idan na ɗora talla sai ai ta cewa ai ba a wannan hoton na Zaffan Oud ne kaza kaza. So irin wannan abun sai yake saka, mutane kamar sun yi baya, tunda to ai an ce musu ma ga ma inda kayan suke. To bari su je su saya daga tushe don me Lallai. yasa za su biyo ta hannuna. Mm. So da na fara samun irin wannan ƙalubale sai na ce kai, salon ya canza. Salon kiɗan ya canza, rawan shi ma dole ya canza. So sai na canza tunanina gabaki ɗaya. Na ce to in dai har zan tallata na mutane zan iya tallata nawa. Mm. In dai har mutane za su gina nasu ni ma zan iya gina nawa. Na'am. To shi ne fa daga nan na rungumi ni ma na kama hanya inda zan je na koya, in fitar, in yi abin da kuma in Allah ya yarda al'umma za ta karɓa kuma in sha Allah alhamdulillahi Allah ya amsa wannan, mun zo mun fito da turaren wuta bari. Na'am. Wani tsawon lokaci ya ɗauke ki daga saye da sayarwa zuwa ga koyon naki da fitar da naki, su products ɗin ko turarukan daban-daban? Gaskiya ban daɗe sosai ina sayar da turarukan na ta ba saboda, lokaci ƙalilan dai gaskiya. Lokaci ƙalilan na ɗauka tsawon kusan shekara ɗaya ko shekara biyu ina sayar da kayan da babu na turaren wuta bari a ciki. Amma kuma daga wannan lokacin da muka fito da namu alhamdulillahi. Masha Allah. Ya ɗauke ki tsawon wani lokaci kika koya kuma daga ina kika koya? Kin san shi koyan abu za ki iya fara koya yau zuwa gobe. Mm. Amma shi abin da, turaren wuta yake buƙata a rayuwa shine kai ta practice. Na'am. So mun yi practice gaskiya babu dare ba rana. Sannan kuma gaskiya wacce ta koya min jajirtatta ce sosai. Sannan kuma tsohon hannu, kin san ko sanwa ta iyaye da kakanni ta fi daɗi. So saboda, ita ta daɗe a cikin wannan al'amarin kuma na gwada mata ga yanda nake so saboda already na fara saida kayan mutane kuma bana so na yi nisa a san ni da kayan da ba nawa ba. Na'am. So gaskiya mun kashe lokaci sosai, ba dare ba rana. Muna practice har aka zo aka samu abin da aka Kuka yi ta samu. gwaje-gwaje Ba in zan ce kuka yi. miki yau wai a'a wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba saboda akwai abubuwan da bana sa musu lokaci. Kawai na san cewar idan muka kai matakin na san an iso. Na'am. So as soon as na san cewar an iso wannan gurin, shi ke nan alhamdulillah. A yaushe kika gano cewa kin tashi daga mai ƙaramar sana'a zuwa gogaggiya ko kuma wacce ta yi fice kuma ta kafa wa kanta wani fanni na kasuwanci a wannan sana'ar da kike? Ina jin zai kama kusan shekara ta 2021 Na'am. a lokacin da muka yi wani promo ɗinmu. A lokacin ina so na sayar da turarukan wuta kala 15 ma mutum 500. To amma cikin ikon Allah da yardar shi a ranar muka samu order na mutum 1200.
To amma a lokacin dama muna da kayan, saboda dama mun yi kayan za mu yi wannan promo, sannan kuma bayan promo ai dole kasuwa za ta ci gaba, bai zamana kaya sun yanke ba. A lokacin da aka gama ɗurin waɗannan turarukan wuta, na tsaya na kalle su, na kalli yawansu. Turarukan wuta ne ba ɗaya ba ba biyu ba, abu guda 19,000 muka samu cinikin shi kai zan ce a cikin awa 24. To kin san kwa cewar girma ya kai girma. Gaskiya. Abun da nake tunanin ƙarami ne ba ƙarami ba ne, ya zama babba. To dole kuma ka tashi ka warware, ka yi aiki tare da wannan karɓuwa da ka samu. Yaya kuka tunkari wannan aiki daga 500 zuwa 1,200, wato kalan turare guda 19,000 da 'yan kai? Na san akwai wa'adin da kuka eba wa kanku shi za ku rarraba wa'innan kaya. Kuka yi wannan aikin? A gaskiya Allah ya bani ma'aikata masu aiki kamar injin. Kin san Allah, a kwana 5 aka buge wannan aikin. By the time sati zai zagayo, akwai waɗanda already sun ma fara ansar kayansu, musamman waɗanda suke cikin garin Katsina. Kuma order mun same ta ne a duka jihohuna daban-daban daga Najeriya baki ɗaya, don ba zan ce Arewa kaɗai ba, saboda akwai 'yan Lagos, 'yan su Calabar, akwai Hausawanmu da ke rayuwa a can har da su. Gaskiya alhamdulillahi, duk ba ta wuce kwana 10 an yi an gama. Na'am. A cikin waɗannan shekaru da kike wannan sana'a, akwai wani abin da ya girgiza ki da kika ga kaman zan koma gefe tukunna in je in sake salo? Gaskiya abin da ni na yarda da shi shine, duk abin da za ka yi in dai abu mai kyau ne, zai zo ma da ƙalubale. So I am ready, na shirya ma. Ba dai zan ce miki wai duk abin da zai zo zai girgiza ka, dama zai girgiza ka. To amma kuma ka san cewar duk girgijen ba za ka taɓa matsawa daga kan abin da ka sa a gaba ba. So ko da abin ya zo, ina runguman shi, mu saka shi a addu'a, kuma alhamdulillah aka ce kana da iyaye a raye komai zai zo maka da sauƙi. So da addu'a da jajircewa da kuma shawarwari na magabata, saboda akwai abin da ko ka karanta a littafi, idan baka je wurin wanda yake ciki ka aiwatar ba, waɗanda su sun daɗe a kasuwanci, to duk da irin waɗannan abubuwan shi ne har yake saka ma mu buge duk wani ƙalubale da ya zo mana. Idan aka ce mace 'yar Arewa tana sana'a, tana da aure, samun daidaito a gida da fannin kasuwancin yana wahala. Kuma wasu ma matan daga nan suke samun matsaloli a gidan aure, a ma samu rabuwa. Ya kike daidaita lamuranki? Don kina da shaguna a jihohi 7, akwai ma'aikata. Ya kike kula da wannan? Wane tsari kika fitar da shi wanda yake kawo miki ɗan daidaito yadda kike tafi da komai? To gaskiya in aka ce wai akwai daidaito, bai yiwuwa ka ce wai an daidaita 50-50. Bai yiwuwa, dole dama akwai ɓangaren da wani lokacin wani zai sha wuya, wani zai sha wuya. Wani lokacin gida na buƙatar ka, wani lokacin aiki na buƙatar ka. So abin da ya fi muhimmanci shi za ka zaɓa. To amma kuma shi ɓangare na aure, na san cewar aure ibada ne, sannan kuma duk da samuna da rashina duk daga Allah yake. To abin da ni ban ɗauka da wasa ba gaskiya shine ɓangaren aurena. Duk abin da zan yi, in dai gida ya kira, to ina gida. Sannan kuma ɗaukaka bai sa ya zamana cewar ka raina wanda kake aure, sannan kuma ko wani arziki bai sa ka ƙasƙantar da aurenka ko mijinka, ko ya zama ka zama mai rashin kunya ko wani abu. To shi ne gaskiya zan ce silar zaman lafiyarmu da kuma taimakekeniyar juna a tsakani. Alhamdulillah. Bari mu ɗan tafi ɗan takaitaccen hutu, idan muka dawo za mu ƙarƙare wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan a yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna ci gaba da tattaunawa ne da mai kamfanin turaren wuta Bare, Malama Rahanatu Ahmad Aliyu, wacce ta yi fice a wannan sana'ar turaren wuta a arewacin Najeriya, kuma burinta ne ta fara karaɗe ko'ina a arewacin Najeriya kafin a yi gaba. Duk da cewa a yanzu tana samun mutane daga jihohin Najeriya daban-daban suna sayen kayan da take yi. Barkanmu da dawowa. Barka dai. Bari mu taɓa ɓangaren ƙalubale kaɗan kafin mu ƙarƙare. Ba yadda za a yi a ce kafofin sada zumunta, wato social media,
na daga cikin dabarun tallata kayanka da ba za ka samu wasu ƙalubale ba. Wane ƙalubale kika fuskanta a yanar gizo da ya taɓa girgiza ki da kika koma rasa yin bacci? Ƙalubale muna fuskantar su gaskiya yau da kullum, amma abin da yake faruwa yawanci wani lokacin idan mutane ba sa son ka ko kuma ba sa so su ga an samu wani ci gaba ta wani ɓangare, to ko dai su biyo ke a matsayin ki ko in ce ni a matsayina na Rahanatu su zage ni. To idan kuma ba su samu wannan abin zagin ba, kamar ka kame kanka ba ka wani abu dai da dai za a gani ɗin a zaga, to sai a bi abubuwan da kake saidawa. To haka ne. To for nawa gaskiya an fi bin kan abubuwan da nake saidawa. Za ki ga a duk lokacin da za a ce dai ana dai so a dai dragging wata mai turaren wuta, to fa ana fa so a ga fa an yi dragging wannan turaren wuta viral. To kuma abu na Allah, wani lokaci a wannan dragging ɗin muke samun customers. So idan ma abu ya taɓa ka, ka kasa bacci saboda gaskiya ba daɗi. Abu ne da ka gina da guminka, da lokacinka, da ƙarfinka, da ka sha kuka, ka wahala, ka yi waye. Wanda kuma maimakon su mata 'yan uwanmu 'yan arewa ya zamana su ne suka mara mana baya, abin nan ya samu karɓuwa aka samu ci gaban, saboda ci gaban namu ne baki ɗaya. Wata ma wacce take zagin ƙila wata rana nan gaba mu za mu ba ma wani ɗan uwanta aiki. To amma ba sa ganin shi a haka, sun fi so a tare duk a durƙushe, kallon ƙasƙancin da ake mana na 'yan arewa a ci gaba da ƙasƙantar da mu a haka. To menene amfanin irin wannan? Babu. So idan ka kalli irin wannan sai ka ɗauka a matsayin kamar abin da Bature ke cewa reflection on that person, not you. Kai ne ka tara ƙunci a cikin ranka da har za ka je ka zagi wanda shi ya yi wani abu saboda daɗaɗa wa al'umma, amma kai kuma ka ɗauke shi a matsayin wani abu na ƙunci. Menene? Turare ne. Ba yanda za a yi turaren da kike fesawa a ce ni shi nake fesawa. Sosai. So idan na yi abin da ke ba kya so, Wani zai so, wani ko zai so, wata za ta so. wata za ta so. Bai kasance cewar wannan abun ba shi da kyau ba. Ko misali, yanzu ni mai abaya ce, ke mai atamfa ce. Ƙila in na ba ki abaya duk tsadar ta ba za ki sa ba. In kin ban atamfa duk tsadar shi ba zan saka ba, shi haka ra'ayi yake. To haka kuma turare yake. To amma kuma maimakon mu fahimci wannan sai mu tattaro, amma kuma dama a kasuwanci haka ya gada. Ai shi business dama kamar yaƙi ne. So duk abin da za ka yi ka durƙusar da competitor, ko da wasu kuma ko da ma ba wai kasuwancin ku iri ɗaya bane ba, to haka ake yi. So irin waɗannan abubuwan suna zuwa mana, zai hana ka bacci, wani abun kuma da ka sha shayi shikenan. Wani abun ma da kin ƙona turaren wuta viral shikenan ka manta baƙin ciki. Lallai kam da kin ƙona turaren wuta wannan sit. Kin yi magana mai ma'ana akan tunani ne, yanayin tunaninmu ne a durƙusar da ma abin gaba ɗaya kar kowa ya amfana. Me kike ganin za a iya yi wajen sauya tunanin mutanenmu a fannin kasuwanci? Cewa ko da kana da tsamin dangantaka da mutum ko ba ka son mutum haka kawai, bai kamata kasuwancinsu za ka je kana nufa da kai musu zagon ƙasa ko ka durƙusar da kasuwancin, ko ma wani abu da bai kamata a ce an yi wa abu. Ina ga yana tafiya da abin da zan ce kamar hali ne na mutum. So shi kuma hali zanen dutse ne. Babu kalan, ai duk mun je Islamiyya. In ana magana arewacin Najeriya akwai ɗabi'u da ya kamata a ce musulmi na ƙwarai yana da su. To a cikin waɗannan ɗabi'u na musulmi na ƙwarai, ai wannan abun baya ɗaya daga cikinsu. So duk abin da za ka ce wai a'a bari mu zo mu wayar musu da kai, mu ilmantar da su, bana jin matsalar na ilimi ne. Matsala ne na shi mutum ɗan adam. Idan shi mutum ɗan adam yana da irin ciwo na hassada, hassadan ma kuma mataki-mataki ne. Ba za ka ce wai komai hassada ba, wani abun kawai baƙin ciki ne. In ba ni da shi kar kowa ya samu. To wannan abun ba ka iya canza wa mutum har sai shi ya zauna ya yaƙi abin shi da kanshi. Nan da shekara 10 ina ke son ganin TBR? Sai kuma ke da kanki, tunda ke ce jagorar kamfanin. Kuma idan na san akwai irin abubuwa da suke kaman su ne tushen duk abubuwan da ke yi na rayuwa, kin ambace su a turanci, wato core values kenan. Wannan abu yana daga cikin abin da ke gina ko sana'a ko mutum ko sunan mutum, wanda ake cewa personal branding a turanci. Idan kika yi la'akari da waɗannan abubuwa uku da kika zayyana, yin gaskiya ko amana, riƙon amana zan ce, da kuma yin abubuwa a bayyane da sauransu, ina kike kallon TBR a matsayin kamfani, sai kuma ke a bisa
jagorar wannan kamfanin? Ina ganin kaina nan da shekara 10 a matsayin mace na farko da ta gina masana'antar turare a Arewa. Allah ya yarda. Kamfanin kuma fa? Kamfanin yana tafiya tare da ni ne. Allah ya taimaka. Yanzu Allahumma bari mu amin. a gurguje mu shiga wani abu da ake ta magana a kai Mm. a kafofin sada zumunta ko a gida ma ana magana a kai. Shi ne wani gagarumin taro da kamfanin TBR ke shirin yi a watan Afrilu. Faɗa mana menene wannan abin da aka tsara yi na yini Sunan biyu? shi TBR Scent Festival, Mm, wato baje koli ne mm, amma na turaren wuta, na'am, ba kuma na turarukan wuta mm, da yawa ba, na kamfanin turaren wuta Baire. eh, Shi wannan baje kolin mun tsara shi ne saboda al'ummar jihar Kano da ma duk inda kake a Arewa in dai za ka iya isowa Kano April 4th da 5th ka zo Mina Event Center muna maraba da kai. Ka zo ka ji ƙamshi, jin ƙamshi kyauta ne. Ka duba duk turarukan wutan nan da kake jin labarin su baka taɓa ganin su ba ko ake ce maka ba su da daɗi. Na ce ranan ko a ƙure ni ko in ƙure su, kuma in Allah ya yarda ba za a ƙure ni ba. Ka zo ka ji ƙamshi, a ci abinci, a yi raha, a yi rawa, a yi abubuwa da dama. Mun shirya so many, har da irin za mu koya muku yadda za ku ƙona turare, yadda za ku yi kabbasan kayanku. Akwai manya-manyan mawaƙa da muka ɗauko, muna da rawan abubuwa da dama dai na culture da za a yi shi a ranar mm, insha Allahu idan Allah ya dafa mana. na'am, ke kaɗai, kamfanin ki kaɗai, kuma ana sa ran mutane 10,000, Sama da 10,000 sama muke da sa ran a ce 10,000. sun zo sun siya sun fita. Na'am. Shin ya ke kallon ranar zai kasance? Rana ce mai matsayin tasiri Mm, a gare ni mai kamfanin turaren wuta Baire, sannan kuma a arewacin Najeriya. Saboda wannan taro shine taro karo na farko da ake kira Single Brand Exhibition da za a yi shi a Najeriya, kuma a ce daga Arewa, a Arewan ma a Kano, daga Kano ma kuma a ce mace ce za ta yi wannan taron. Kamar yadda 'yan kudu suke kallon mu wani lokacin kamar ba mu kai mu yi wani abu namu gagarumi ba, to mun ɗauko namu gagarumi, shi ya saka muke fatan 'yan Arewa masu kishin Arewa za su ba mu wannan abu goyon baya, su zo a yi abin nan tare, su ba da gudunmawarsu yanda ya kamata a samu nasara baki ɗaya. na'am, Allah ya kai mu ya yarda. Allahumma Idan amin. aka ce za a irin wannan baje koli ana buƙatan stand da yawa. Mutane nawa za su tsaya a kan kowane, zan ce mishi mumbari ne ko menene zan ce? To a yanzu dai muna kallon za mu yi amfani da ma'aikata masu saida kaya sama da mutum 220, saboda a kowane wurin sayar da turare za mu saka mafi ƙaranci mutum 3 ko 4, saboda yawan mutanen da muke Sa ran za su sa ran zo. za su zo. Ba ma so a ce an samu delay wurin sayar da kaya ko customer ya yi fushi ko wani abu. Abu ne dai da gaskiya zan ce an kashe mishi miliyoyin kuɗi sosai. Mun kashe miliyoyin kuɗi ana ma kai, amma kuma Allah ba zai bar mu haka ba. Insha In Allah Allah. ya yarda nufinmu na alkhairi ne, burinmu na alkhairi ne, Allah ya tabbatar mana da Allah ya alkhairi. yarda, Allah ya tabbatar. Amin. Kuna da kwastomomi kala-kala. Akwai mutane da suke, za a ce akwai tsarin da ake irin sanya mutane. Akwai lower class, middle class da upper class. Ban san ya zan sa shi ba dai, amma akwai mutanen da ba kasafai suke shigan jama'a ba. Shin kun yi wani tsari da zai bi duka waɗannan matakai don tabbatar da cewa duk wanda ya shigo wajen Sosai ya samu akwai kulawa? VIP section. Jama'ar da muke so mu tara akwai maki, an saka tenti a waje inda za su je su yi to, amma kuma daga cikin Mina Event Center ɗin akwai maki rufaffe wanda a nan ne shi kuma muka saka ma VIPs. Shiga ba kyauta ba ne ba, mun sa shi a kan naira 500. Idan ka shiga kamar ka sayi turarenka na 500 kenan. A cikin wannan gurin za su zauna su yi shopping ɗinsu a cikin AC, akwai free abinci, hankali cikin dai nutsuwa da kwanciyar hankali kamar yadda suke dai manyan mutane. Za mu ba su wannan girman nasu na kan haka, shi ya saka komai da komai nasu ya fita daban da na sauran mutane. Na'am. Ga mace da ke kallon ki a yanzu a cikin wannan shirin, wani saƙo ke da shi na ƙarfafa gwiwa?
To duk abin da kike ganin kamar zaki yi, kika ga kamar yana da wahala, to kar ki ajiye. Shi abu mai wahalan shine abin da ake cewa worth doing Mm, ko? mm, Duk abin da yake da sauƙi to kowa ma zai iya ai, eh, kowa ma zai iya. mm. To amma kuma duk abin da kake sa ran akwai wani nasara a tattare da shi na tsawon wani lokaci, to dole sai ka wahala. Idan kika ce ba za ki ba, wani zai ɗauka yayi. Kina daga kwance za ki ga cewar fa wannan abin da kika so yi wani ya yi, kuma ba ilimi aka fi ki ba, ba komai aka fi ki ba. Kawai ke da kika ajiye wannan dream ɗin naki, wani ya ɗauka shi kuma ya actualizing. Bari mu shiga wani ɗan fanni da za ki ba da amsoshi taƙaitaccen bayani ko a'a, wanda tambayoyi ne masu sauƙi da za mu ji daga gare ki a matsayin ki na jagora a wannan kamfani. Bari mu fara da wannan. Wane ƙamshi ne in kika ji nan take ke sanyaya miki zuciya? Kalisi Kalisi. na turaren wuta bai. Na'am. Menene abu ɗaya da kike ganin kuɗi ba zai iya saya ba? Lafiya da lokaci. Na'am. Idan za a ce turaren wuta Bare mutum ce, mace ce ko namiji ne, ya za ki so ki ga mutum? Fitacce ko fitacciya. Na'am. Akwai yadda al'ada ta ɗan miki tarnaƙi wajen ci gaban kasuwancinki? To ɗan kaɗan. Ko za ki ɗan yi bayani? To a matsayinka na mace akwai abubuwan da za ki ga ko tafiye-tafiye, kana da shaguna bakwai, yau kana nan gobe kana can. Ai kin san ita a al'adar ta Bahaushe, mace a cikin ɗakinta aka san ta. Na'am. So tafiye-tafiyen nan ya ci karo Da da al'ada. al'ada. Shin akwai wanda ya taɓa yin shakku a kan sana'arki saboda ke mace ce? Akwai. Mm. Kin samu nasara a cikin ɗan lokaci da ba kya tsammani ne? Gaskiya alhamdulillahi na samu. Shin idan mutum ya ji ƙanshin turare zai iya sauya mishi yanayi idan ko yana cikin ƙunci ko yana cikin wani yanayi da in ya ji Sosai ƙanshin? ma kuwa. Daga ƙarshe dai, shin al'ada za a iya za a iya zamanantar da ita? Sosai kuwa. Tsoro yana da amfani a kasuwanci? Mai kyau ma kuwa. Wasu na ganin Najeriya na fitar da kaya masu inganci. Me ra'ayinki? To, tukunna dai. Muna godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Da farko mun fara tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi yadda kika fara wannan sana'ar taki, kuma muka shiga babin rayuwa, sana'a, gidan aure da dai sauransu. Abu ne da ke da mahimmanci a matsayinki na mace 'yar Arewa. Idan za ki sauya wani abu ɗaya a al'adarki da zai canja yanayin tunanin mutanenmu, a ce mace za ta iya sana'a, kina da shaguna a garuruwa daban-daban, menene za ki da zai sauya tunani? Su kansu tunanin matan ina so su canza tunaninsu akan ba za su iya ba, to za su iya. To muna godiya ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci za mu naɗa tabarman wannan shiri. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu kawo muku wani baƙo ko wata baƙuwa da za ta zayyana mana yadda take tasiri a rayuwarta. Assalamu alaikum.